an so su mutane 18 da an gaba mu wajen birnin gwari mutanen Zamfara. Sannan yanzu zan buga mu gwamna ya haɗa ka da shi kuma ku yi magana da shi. A'a. Ba sai ka haɗa ni da to ka bari sai gobe da sai ka bincika man wannan ka gane kana ji. Shi zai ba da doka da dama gobe ma ya sa a yi aikin nan take a kare su wallahi. To lahiya launi kira shi ka jiya amma ai magana wannan uban ƙasar da kace ai shi akan shi an ka baka lamba ko? Ba matsala wannan za mu yi ta daga baya. To lahiya launi kira shi kawai sai ka haɗa ni da shi. Okay to yayi. To ina jin ka. Ya? Ni ɗan uwanka ne? Baka san ni ba ne. In kai ɗan uwan kai ba hulatani ne kan ɗan uwan mu ne kai. Gwamnan sabo ba hulatani ne ɗan uwan ku baka sani ba baka ji labari ba. Na ji labarin ana cewa gwamnan Zamfara Bello Matawalle ko? To ni ne dan da mutum kake magana ne. To. Ƙariya kake. To ya kuke ya dace. Lahiya lau daji. Ya kuwa. Alhamdulillah ya ƙasarka. Ya na yaro na kana ku. To. Wani yaro Abubakar Dauran ya ce ku yi magana. Abubakar Dauran? Yanzu wanda ya kira kuka yi magana ba? To shi ɗan Dauran ne. Shi ɗan Dauran ne. To ya ce ma miye ma magana a kai? A'a, ya kira wani don mu yi magana ya kuka ta magana muku amsa ba. To ai kana ji ko? Ai wayar ce layin ya yanke ka gane ko ya kira ka kuma baka ɗaga ba ma sai layin ya yanke. To yanzu miye ya kai ma magana a kai ai ya ce man za a yi sasanci suna son adalci jihar Zamfara gwamnatin yanzu ba ta tehi wace mun kace to mu gwamnatin tehi ta cuce mu sun ba ta raga mana ba amma magabtar da ta hau mun fara ganin adalci mun fara ganin rago. To ka ga ka ni da kullum ne gaba da baya. Ta ki kauyen Maladun sannan kuma mahaifina haka. Kuma wata addu'o'i Allah ya kawo da ke muku albarki wanda ke sa zama ɗaya. Ƙwarai ko wallahi. To gashi Allah ya kawo dan uwan. Yau duk wani abu wanda za ku yi to ku da tukunya domin za a ce to gashi nan dan uwan ku ya tukunna kuma yana muku a yanzu ka ga akwai haru kila kana labarin wanda aka ce ma haru. Ina jin labarin. To haru an kama shanu ne suna haru. Babana, Allah ya tsare babana. Aka aika wani lawan wani sai na aika shi sai an so shanu hagu ya mai da aiki. Saboda na ce ni ba zai ta adalci ku ba, domin kuma ɗan ƙasa kuke ɗan Najeriya kuke da kowace To ai lahiya launi, to ai ka ga haka nan ka fara kwatanta adalci. To kaga
Ƙwarai ko wallahi in dai kai haka nan kan ba da kai zama ɗan uwanmu kana kuma ga ka samu dama baka kare mu ga walakancin da aka mana ba jihar Zamfara ana walakanta bahillaci da harkar hellanci ai kaga da kai ma ba za ka cimma burin kai da kake so ba amma haka da ka ɗauro in dai da gaske kake yi. Yanzu ka ga turji ka san turji. A ina dai jin labarin shi. To shi ma turji yanzu haka yau ya aiko mun zama da yaron shi kuma shekaran jiya ma akwai yaran da akwai mutanen da ya ba mu mutum 15 wallahi. Yadda to tun da dai dan uwan shi wallahi tallahi ko nawa da shi babu ranai gashi nan ya aiko su domin in ta kunya wallahi abin da ya mun kenan turji. Haka akwai wani lugga dan kasar zurmi yake shi ma wani baba haka. Kasar zurmi yake shi ma. Lugga aka ce mai harfin lugga ina shi ma ka ji labarin. Shi ma haka yara ne za su tafi a makka wancan sulhu da Abdulaziz sun kai sai suka ce kowa ya zo ya biya makka da shi yaran shi baban lugga suka tafi a Sokoto za su sai haji an ka kama su ba a biya mai da kuɗi ne ba a mai da yara ne ba. Shi ne na ce to maza na ba da umarni kuɗin su na haji kaga ba lokaci na an kai ba na ce a mai musu kuɗin su na haji da aka biya kuma a je a fito duk inda yara ne suke a mai da. Kwarai ku ai ga wannan zuwa haji ba su ɗaya aka kama ba mutane da yawa aka kama ka gane ku ko nan guso aka an kama wasu sun dawo makka ko. To sun na ka a je a fito su wallahi ka bincika ka ciya. Sakkwato ma ne aka kama su ba amma ba su sun ka iso Zamfara ba. An ka kame su. Allah ya ba ni wata dama dole in taimake ku kamar yadda Allah ya ta ku da kowa ta Najeriya ne kuna da inci ku yi yawon ku takata ku wala a cikin garuruwa ku yi yawo da dabbobi ku yi yawo yadda ake da Fulani na Zamfara duk inda ba a aure za ka ga cewa an aiko gare wani na mai da shanu a zo a sayi man shanu a kai garuruwa amma yanzu wannan abun kaga babu shi saboda babu zama lafiya. To rashin zama lafiya duka zahohin ga ina arzikin Zamfara amma yanzu duka 'yan Zamfara sun koma matsata daga matsata sai 'yan ta'adda kawai a cikin jihar Zamfara. To ka gani abin da nake so dole ku zo mu haɗa kai da ku mu tabbatar da an samu zama lafiya ku ji daɗi mu ji daɗi. Domin ai dukan mu ka gane. Yau idan kasar ba ta zama lafiya babu daɗin da daɗi. Sannan ku kanku yau matan ku shigo kasuwa ku yi hulɗar ku shigo da dabbobin ku da za ku saida ku yi yawo da dabbobin cikin inda ake shi kenan za ni gina makarantun ne na zama da kuki na kaji labari ba za mu ƙara zama da uwayenmu Fulani waɗanda sun ka baro Zamfara suka koma su garuruwa na ce kowa ya dawo gida. Ina ka samu labari ranar Laraba din nan za mu zama a gidan gwamnati. To ai wallahi mu haka nan muke fata ka gane ku ai kowancan sulhu din da shi shehi yayi ai shi ya nuna mana haƙƙi kuma ya nuna haɗa mu ma zai da ƴan uwanmu waɗanda sun ka bi ra'ayin gwamnati sai ya haɗa mu da su sun ka nuna mai ai mu masu laihi ne su kuma su abba su da laihi to a haɗa kai da mu a haɗa kai da su a kashe mu. Ni kai na katon shirin da ya ce maka da in zama gwamna ba ku ji labarin yadda an kai ta bala'i ba Allah ne ya ɗauko ne ya azani bayan sun ci zaɓe Allah ya ɗauko ni ba da sun zuba da a wannan gwamnati. Duk abin da ake yi ka gane muna ji kuma muna sauraren ku saboda kai kaji an ce duk mai gaskiya in dai ba an ga ya riga ya samu ba wanda ka goya mashi ba sai in mutum ya sai mai son kan dimon da dimon wanda ko mutuwa za ku tare sai tare ko. Kuma kaji ina hawa abun da na fara faɗa mu duniya cewa ba zan yadda ba in zo na ido. Kawai ba kulla da ni ya shigo kasuwa wani ya kama shi yanki ni ce wallahi ba zai taɓa yiwa ba zai da wannan ba. To kaga. Yanke kuma duk wanda ya kama kulla da ni ya yanke ko ya kashe shi wallahi za mu kashe shi kila duk kun ji labari na yi wannan. Wallahi ran kai daɗe mun ji labarin nan. To kaga ku kuma yanzu a matsayin ku na yan kwana in ba ku taimaki wannan gwamnati ba to wallahi ku ji kunya. Wallahi ku ji kunya. Kana ji ko? Ya dan uwan ku nan ya. Kana ji. Abin da kuka yi ba Mu wanga sulhu da kaka ciya za a yi kuma wanga cin zaben da kai mu yi murna 100% kuma wannan sulhu din mu yi murna da shi 100% ka gane ko sai dai kawai abin da muka fata Allah tabbatar mana duk abin da ya zama alheri. Amin dan uwana amin. Ni a sunanka? Niya. Muhammadu Sani. To ni ko Muhammadu Bello.
To ya yi daidai wallahi ranka yi Ba ko san dai ba a samun bello ba kula ka ji ko. A'a ni ai kana ji ba wai sai na haɗu sunan ka ba ai kai ranka ya daɗe ne tunda kai a gwamnan mu kuma mai adalci. To ka ko ga bai wa in buƙaci bukata gare ka ba kai ba. In dai tana da halin yiwuwa gare ni tabbas zan yi in Allah ya yarda. To ya yi. Ka san komi. Wani laifi ake maka da kuka ɗauki wannan sarkin? Wani sarki? Sarkin ne suna wannan ƙauyen nan ƙasa ƙauyen nan muda. Hakimin nan, hakimi ne ko? To. Wani hakimi nan ƙasa ƙauyen ba banga ba abun nan. Mai sunan ƙauyen shi. Kana ji ranka ya daɗe ko ban ma kana kun da ka nuna ma haka ne. Garin ‘yan kaba yake, kuma ni kana ji. ‘Yan kaba kwarai ku. Kuma ni kana ji ko ka tambaye su ka jiya su ‘yan bangar da suka ɗauka suna gadin gidajen wurin su na kai mu wurin kuma wanda sun kawo laifi shi ya kai mu kuma tabbas sun mashi ba wai ba ne ka gane ko kuma ‘yan bangar wurin suna ƙarayyaki suna cewa su maza ne. To mu kuma ka san namiji bai tar da hannu cikin maza ya kira shi. Zai kuwa ana magana ɗan banga na cikin gari na ta ‘yan namiji ne ya koma daji don uban shi ya zama namiji. A ƙwarai ko wallahi ranka da ai sun san inda muke ko. A yanzu ka ga kuɗin da an ka doka ana biyan su shi shehi ka biyan su kun ji duk na soke shi ko na soke kuɗin na ba biya. To ai mu yi wannan murna 100% kuma mun ka fara gane lalle kana kwatanta za ka yi adalci in dai ba wasu tsirarun mutane waɗanda ba su san gaba da baya ba sun ka zo sun ka hore ma kundin. Ai ba mai ma wannan ni na rage cikin mulki kuma na san abin da a mulki kuma na san ni kai na uwaye na wahalar da sun ka sha matsayin suna kula na san wahalar da muka sha. To ka gani ka san akwai wanda sai ya taho ya yi alheri in ya zan akwai waɗanda a kusa gare shi waɗanda ba su son ai alheri sai su zo su burkutar da shi kaga duk abu ya lalace. Amma in ya zan mutum yana hanga gaba in ka hangi gaba ka hangi baya ka gane. Magaci ka wannan ni ko da na tashi mahaifiyata na yi ko ta tara da shanu sun kai ko da na tashi. Iya? Ni ba? Ko da na tashi mahaifiyata tana da shanu sun kai 2000. To yanzu duk suna ina ai ko yanzu duk ba su ko kuma ka ba ƙasa da su kaga ba alheri ba ne ko ka. Ita ma ka san kayan in ci mulkin da Allah a shirya ta tare su. Ubangiji Ina Allah son ka samu mulkin da wallahi Allah a shirya ta wata duka ya shi mulki. Allah Ubangiji ya sa an huta to Allah ya ji kan mutum. To yanzu shi wannan hakimin na ƴan kaba yana hannunka. To ni ina son ka bani shi. Ka dibi daraja ta da daraja Allah ka bani shi. To. Wannan abin shi nika son kai mun kuma shi za ka nuna mai in kai ma haka to ka mutunta ni kuma ka nuna kai ma kana son a zauna lahiya kuma ka nuna dan uwanka a bisa mulki kuma wallahi tallahi duk inda darajar ku take zan kare ta na ranki da Allah ba ta idan ina yi don in cutar da wanda daga cikin ku kada Allah ba da abin da kamar duniya da lahira. To ai kana ji shi yanzu wannan uban ƙasa ai sadda an kamo shi ba a fara sasanci ba ko. Ba a fara ba gaskiya ne. Yawwa to kana ji ko ai na ji bayanan da aka yi da wani ko Muhammadu Bello yake shi ma. Muhammadu Bello kwarai. Shi ma dan uwana ne ka san dan uwana ne shi Muhammadu Bello ko. To wallahi ni ban sani ba wanda ake amma kana ji ko. Ai duk wanda an ka kama an ka azama kuɗi zai biya mu amma in dai wani rangwame yake nema za a mashi tabbat amma in an ka ce to mu ba da su haka nan kaga shi wai ku za mu kawo mu sunan koko dai sakin su canza mu. Wannan gwamnati ya ce ta yi haka kuma na san yana da alfarmar da za ta yi ba magana kuɗi ba ce tsakanin mu da ku amma ni zan iya kyautata muku yadda ba ku tunani amma ni ba magana kuɗi ba ce tsakanin da ku kuma gwamnan jiha nake kuma ɗan uwanka nake kuma ina da damar in buƙaci buƙata ka yi mai ita. Kaga dai ba tursa sa maka ne ba ƙarfi zan gwada maka ba ban san inda kake ba kai yadda da ni har ka zo kana magana da ni. Yawwa saboda haka idan ni ce zan baka kuɗi kenan babu mutunci to ni ko ba na irin wannan. To ai kana ji ko. Ai su yan uwan nashi akwai abin da suka ce za su bada kaga ai sai a basu su bada ko kuma. Kai tabbatun yan uwan su dan uwana kai tabbatun su gwamnati kaka magana da shi yanzu na kasa kai
ta mutum yan wasu. Ai kairan maka da wani kaji bare wata ba. Yanzu da kaji zai ma. Yanzu in kai man wanga abun ni baka san unhwana ta da ba kai ba ta rayuwarka. Ai amfana can ko a yaushe cikin ta muke saboda kana kokarin ka kawo mu jihar mu zaman lahiya amma kana ji to ka ko ga me yiwa ake har Allah ya yi ma wannan martabar da ka kana magana da gwamna baka da baka don Allah ka kala gwamnan na kana ji wane ne kan kai maka magana a'a mai cewa yayanka ne kake magana ci ya lahiya launi ran kai ne ban da yana mutane ba san da yayin da aka magana bai kaza abin magana haka nan to ya kai hankuri ran kai dade bai sani ba ka gida kare yana tsada kaka magana haka nan ka gane dan uwana abin da nika so da kai kada ka lura da duk abin da wani dan uwan shi zai baka kai yanzu a ce gwamna ya bukata gare ka kuma ka zo ka bada duk da duniya da kayi ta to ai kana ji ai yanzu nan ne yanga ka san dai in ce ma tabbas zan baka shi ya ni ai ka da ka ji magana ta ka san dai dan yaro ne in ce maka tabbas ka san abin da ka kai ko kuma ka san akwai shugabanci tunda Allah shi ka bada shugaba a kwarai ku kuma yanzu kai akwai wasu karkashin ka waɗanda kaka shugabanta ko to ni dai ina tahiya ka gane ko ni kai amma ba ka shugabanta kowa ba ka don da haka shugabanta akwai su akwai abokan harka ai ka san ba ka so ce maka biyayya kana so su yin jire maka ai ko tare kake da mutum ko ba kasa gare ka yake ba kana son kowa ya majunan ku biyayya to yau zai yiwa a ce kana dan uwana ina gwamna in bukata gare ka ni tunani na bai ko kamar ka ake ka zama to ai ka ji abin da nika kwatanta ma ni ban iya yanke ma hukuncin tabba ina baka shi ko kuma ban baka shi amma ni abin da yan uwan shi na ce za su bada kai ranka ya daɗi ka bar su kawai sai su bamu kana ji shi dai abin da ya ce muna zai bamu miliyan 20 ya ce zai bamu ka gane ku kana yadda ne su yana da su kai ka tambaye da su kai ka sani na sani da su turan kai daɗe ai sai ku taimaka mai ku anshe shi mu ma sai ku taimaka mana kun sa an anshe mana waya shehi ya sa an anshe mana shanu an kashe mana waye an kure mu inda muka noma to ƙasa kuka son mu ci in ba mu anshi kuɗin mutane ba kaga yanzu da kun sasanta sai mu koma gida mu ta noma yanzu wannan za mu ƴan awaki mu saye da ƴan tumaki yanzu da sunan zai muku makarantun ne na sakandare da firamare da asibitin da kofin da dam inda da kosu da su shan ruwa sannan kuma zan gina muku islamiyya da masallaciya wannan ko zai ishe ku ba ya ishe mu wannan amma kaga mutum duk an anshe muna kayayyaki yanzu kai ba ka son ka rinka shigowa cikin gari kana al'amuranka kamar yadda ake da ka shigo kasuwa kai hudda ka koma ka lafiya zo cikin abinci ba ka son haka ya samu gare ka wallahi ina so 100% ku ai duk wanda ka ji ya ce alamun da ta wuce baka ta cewa kasuwar shinkafa an ci kasuwa lafiya lau ba ai duk wanda ya ce bai son zama lahiya ya ce bai son Allah kenan ka gane ko amma zaman lahiya ne haka ce gwamna bai kuɗi ya baka saboda Allah kai mai adalci to kai gwamna akwai wanda yi ka kuɗi duka Zamfara tun da kai rike da kujerar ka san ni ba farawo bane ba su sata kaya na jama'a ne na al'umma jihar Zamfara ne wanda zai ta aika ni ko da na zo Allah ka tambaya ka ga ni Allah ya taimake ni ina da arziki ko da na zo don haka ba abin da haɗa da kuɗin gwamnati ayyukan da an kashe a yi su ne waɗannan makarantun ne a kyautata muku kamar yadda duk ɗan Najeriya yake haka ma kai ma kake ɗan Najeriya kana da inci kamar yadda kowa yake da inci a baka ilimi kyauta a baka lafiya kyauta asibiti a sai magunguna a kai a gina muku inda za ku shayar da dabbobinku ruwa a gina muku asibitin dabbobinku a ba 'ya'yanku ilimi kyauta to shi wannan tsari da aka ce a rinka yi amma ba su yi ni kuma shi da ni domin gari in ba yaran ka ilimi in na ba su ilimi na ba kai na ilimi tunda mu yanzu inda uwa mu fulani ba su samu bokon gaba muna kaiwa haka in kai gwamna an kaiwa ba ka kaiwa ranka ya daɗi to ga shi uwa mu suka samu sun taimake mu to kai yanzu ba ka son ɗan kaiwa gaba wata rana ko shi kanka a ce ya zauna ba a duniya a Najeriya ina so to ai ba a bari saboda Hausawa su ne suke ganin kusa da wannan
ana ni hausa ana ni da na zama su ni. To kai ma ai cikin su ka koma kamar da su ka biye su. Tun da ni maradon nake zamne. Ko? Kuma kowa ta maradon garin Fulani ce. Amma da. Ai ni ko da aka yi ni tsohon maradon babu wanda abba da filatini ba. Tsohon maradon an kai don ba yaro nake ba. Ka gane? Saboda haka garin Fulani ne, kakana ba Fulatani ne, ubana ba Fulatani ne, uba dukkan Fulani ne. Mahaifiyata ma daga daji aka auro ta. Ya yi laifin lahiya launi, amma kana ji. Sannan nono mahaifina ya ganta ya aure ta. Kana ji. Yanzu waɗannan ƴan uwan na sarkin nan kana iya ka haɗa ka ce su kira mu haɗa su da shi ya. Sai dai da nan kawai sai. Yanzu kana magana da gwamna, kana magana ma a baka ƴan uwansu ku yi magana da su. Ni babu damuwa idan kana so Muhammadu Bello wanda kuke magana in ka san shi, a bashi wannan sarkin a zo da shi. Ni zan ba da abu wanda ba ka taɓa tunani wallahi tallahi zan ba da akai ma ka tambaye su har na musu haka nan. Da suka mutunta ni suka bani mutane in ba da ba kai musu. Amma ni abin da amfani da in ce ma gashi da abin da zan yi a'a to in ne haka nan to ban yi don Allah ba kenan kai ba kai don Allah ba. Amma da yana tabbatar ma abin da zan baka to zai ishe ka ko abinci da ka sai wallahi zai ishe ka tsawon shekara guda. Amma dai ba ni son hulɗa kuɗi ko a ce sai kuɗi za mu so shiga ni shi abba ne yadda da wannan. Yawa shi abba yadda da wannan. Amma duk mafulatanin da kai yadda da shi ka bakka shi sarkin ya kawo man ni kuma ka gani idan ba baka wani abu ba to duk wani abu da ka son kai man ka kai man. To ni kana ji gaskiya ni wannan Bello ban san shi ba don ni in ba dun da ma ni ji labaru ga rediyo ba ana cewa ya magana ban ma taɓa jin shi ba ka gane ko ban san shi ba ban san. Amma dai dan uwa ne ina son ka fahimci wato harkar nan ta rayuwar nan da kake tunane dan uwanka har gobe dan uwanka ne sannan rayuwar ga duka guda nawa ce. Mutum na iya kwanta ya tashi mutacce Allah ya ɗauki rayuwa kai. Kana ji ko mu abinda muka inda zan na yanzu cikin mulkin gana ka ne muka kamo wannan mutum cikin kayan maganar sasancin gada tabbat dole ma da ka kira mu dole mu sake shi inda muka kamo shi mu sake amma waɗannan ne yanga duk mulkin shehi ne shi kuma kaga gaban mu kawai mu an shi kuɗin mu da mun ka aza sun ka ɗauka ko ba ka bar mu mun ka ƙara musu ba su ba mu abin da sun ka ce za su ba mu sai mu ka san musu ɗan uwan babu cuta ko yaudara tsakanin mu da ku na san ƙarya suke mu sannan da iyaka dai ake kun kashe wannan mutumin to ni ka wani amfani ka samu in ka kashe shi wallahi kana ji ko wallahi ina ɓoye ma ranka da ɗiban ɓoye ma Allah ka tambayi matar shi ma ai akwai matar shi da mun kan mai da ka tambaye ta ka jiya wallahi mijin suna nan kuma ƴan ma suna garda masu kira mu da su ai mu haɗa su da shi ai sun san magana ce kuma shi ya san ƴan gidan ban gane ba wanda kace sai ƴan uwan shi sun ba ku kuɗi nace in ba su da wa ina kanka in ma ba su ba kuɗin ba kace ta kashe shi to ni za ka samu a rayuwarka ta duniya in ka kashe mutum a'a ni ban kashe shi sai dai in rike shi kawai har lokacin da na ai kuma kai ranka da ɗaya ƙasar ga ta Zamfara ba yau ka fara ja a tahe da mutum ba ya ba da kuɗi kuma a ba da shi ko to ya ka ja ai kaga wancan saboda ana mulki na zalunci ake wannan kuma an zalunce ku an ci amanar ku an karɓe muku shanu an kashe uwayenmu shi yasa kuka wannan ko to yanzu tunda Allah ya taimake ku an kawo dan uwan kuma yana so a zauna lafiya don me zan bukata garin ku ke mani ganin ba ku sa a zauna lafiya da kenan a son zama lafiya hakikani ai to shi din ne mun kace ma yanzu mu ai kaga yanzu mun ba mu kamo kowa amma dai wanda mun ka kama a anshe shi kawai kaga kowa sai ya saki hannuwan juna amma yanzu mutum nawa a hannunka duka a ranka ya daɗe to ni ma ina da gaba kai ranka ya daɗe ka gane ku ba. Waye gaban ka bani wanda a gaban ka yi magana ci. A yanzu bai kusa gare ni saboda Allah ranka ya daɗe. Wane ne a gaban ka kana karkashin su Halilu ne ko karkashin su aka? To ni ranka ya daɗe gaskiya ni waɗan yaro ne kuma ba nan ne wayo ba saboda Allah ba san ire-ire waɗannan manya da kake faɗi. Ina kai wayo. A'a ni kana ji kai ranka ya daɗe gaskiya ba nan ne wayo ba. Tsakanin Malu da abin nan ne wayo. Tangaza. Tsakanin Malu da Tangaza, ai ka san Tangaza ko? Ya san Tangaza ta Sokoto. To can ne wayo tsakanin ta da Malu ni gaskiya ban san ire-ire waɗannan ne ba sai dai in ji labarin mutum.
yanzu ne abin da nake so kai ma alhorma ka bani sarkin ni abin da nake roƙon ka kenan kai ma alhorma to ya ranka daɗe zan da shawara in ja amma ƴan uwan nan nashi su ba mu abin da sun kai mana alƙawali kai ko rabi ne ko rabi ne. Ina faɗa ma dan uwana na rantsa da Allah in sun ci za su baka kuɗi na san kai su kai dan ba su tunda ai sun rubuto ma gwamnati ta ba su gudunmuwa. To ai ko da ko na isko so roki Abdul Aziz ya ba su gudunmuwa zai badawa shi bai damu ba abin da za a yi. To kaga ni duk Allah azama al'ummar Zamfara kuma ni na san haƙƙi na Allah tsakanina da al'umma da Allah. To kaga dole in yi iyaka kokari na sai in ba a yi ba shikenan in ba ma Allah sani shikenan ba ku ba haro gari shi ba ko. Yawa so iyaka a ce dai abu shi kai ya tagayyara wajen kuto sai abu da ba sai in ba mu Allah ba haro gari shi ba. Sannan kuma kaga ni zai bakin take a ce ina gwamna ina bufullata ni dan uwanku na bi da koyi ma alhurma ba koyi kaga zai bakin ciki da wannan. Yanzu in ka ji baki na da aka yi Najeriya cewa gashi nan na ɗaure ma Fulani gindi har albashi na hana ma 'yan banga saboda na zo ni ina ba Fulatani wannan abu ɗaya da ake ma ya kamata ku yi kishi na ya kamata zo abin da ni bukata gare ku mai shi. To ai wannan kuma batutuwan mutane ne da suke yi kuma tunda Allah ya riga ya kai ka can ba wani wanda ya hana ka tun baka kai can ba dumamuwan su ba su hana ka ba balle ka kai can ka gani. Amma kaga tunda yanzu Allah ya kai ni kuma kun yarda da Allah ya kai ni. Domin ya kamata ku zo ku ruha ma dan uwanku baya, ku ruha ma dan uwanku asiri. Ana ganin bai isa in kai ba, ana ganin ni ba Fulatanin daji ne gashi Allah ya ban gwamna. Sai a ga cewa Fulatanin ya kawo zama lafiya a wannan jiha. Sai a ji daɗi, dan mu sai mu ji daɗi. To ai tunda an ka ban gwambale wancan sasancin ai ana ta'addanci kuma shehi ba kira abbai ba yana kira a tsaya a sasanta da mun ka gane macuci ne ai kaga ba mu tsaya ba mu ba da kanmu a tsaya ai ba mutane ba su bada ba amma yanzu da an ka gane kai mai adalci ne ai kaga an tsaya kuma za a yi magana ku zanna lahiya a ƙasar Zamfara mu kuma da mun ka taho mu koma mu ƙasar mu. A kuma son muka ku tsaya ku mu samu muku abin yi ba son muka yi kuma ku ba sai ku tsaya ku amfana kuma ƴan ƙasa ne kuna da ƴanci ga gwamnati a samu muku abin yi a ba ku abubuwan da ba ku yi na noma mu ba ku gonaki mu ba ku inda za ku gidajen ku mu ai haka muke so tunda mu ƙari muke so ba mu so kowa. A ƙwarai ai da inda adda zaman lahiya rahaman mutane za su zanka ji dawo amma yana tashin hankali duk za su komi ya biya ta ɓarɓari da arzikin ƙasa da jama'ar ƙasa duk za su wace. To ka gani. Amma dai waɗannan mutanen gaskiya su dai ba mu kuɗin mu da sun kace za su ba mu in kuma ba su iya ba mu su ba mu rabi mu hankure mu ba su uban ƙasar su ka gane don shi uban ƙasar nan tsakani da Allah abin da aka ce muna ma 'yan banga ma muka iske suna kewaye da gidan shi suna tsaron shi. To kuma mutane suka kama wurin nan su kashe su ba gaira ba su ba kuma an ce shi ka ba su. Yanzu ka koi batun dan banga ya kashe wani tsakanin da Allah. To hawana. A'a. To na ce da dan banga da kashe mai lati wallahi da za a kashe shi. Kwarai ku to ai mu ma tunda kai wannan magana baka ji an ƙara yo wani ta'addanci ba ko makamancin haka din. Kwarai ku. To kaga tunda haka ne na faɗa ma wallahi tallahi ɗan gwane ba su da wannan kuɗi. Kaji na ce ma wallahi ba su. Amma ni kamar yadda nace in ka yarda da imani na ka hatso da duk wanda ka yarda da shi. Zan baka wallahi tallahi abu wanda ba ka taɓa ma tunani. Kaji na ce ma wallahi dan ku suna izin tsoro Allah da shi. To ya yi dahiya launi ranka da ɗeban ce ma ko yanzu ka dai hankuri don Allah har da sahi. Sannan duk shawarar da aka yi zan kira ka amma. Ƙarfe nawa gobe da safe sannan ni ban tashi da wannan yaron da ya kirawo ka wannan abakar dauran zai kirawo ka ku ci gaba da magana ce. To lahiya launi ka gane in ma shi za a baka abin da zai an sassu ya zo ya anshe su lahiya launi ya zo mu hannu da shi ya ba mu abin da ka aiko shi da shi mu ba shi mutane mu ba tsoron muka ya gan mu ba don ko ya gan mu bai san mu. To mutum nawa ne a hannunku yanzu? Na nan waɗanda muka kamo nan garin. Mutum 7. Ai bin na ko ina tunda ni na sai da su da kai dan wannan mutanen da kun kaje aikin da su muku. Inda noma ne da sai kurin kasa su ma suna muku noma ku ta ba. Ran kai daɗe in kuna iya ba mu kuɗaɗen su duka sai mu haɗa muku waɗanda muke rike da su duk sai ku ba mu. Wallahi na mutane bai. Wallahi bai amma dai kyautata maka kai yadda ma ta mutunta ni ko ba ka saki ne wallahi wallahi ni za a aika baka. Yadda kan mutunta ni kai magana da ni kan ma ka ni zan baka abu don ka mutunta ni ka to ni kana ji ka magana da ni.
Na haɗa ma ai tsakanin Tangara da Mali ne wayo. Ni nan ne an gaba mai sati da haike a nan ne an gaba. Sadda ka ji an kama wannan sarkin sa'an nan mun ka haike nan ne an gaba. Kuma muna haike muna kamo shi an kace ba a yi kwana 4 ba hakan ga mun ka je kun yi wannan magana ga gidan rediyon mu don mun ka dakatar da ayyukanmu. Da yanzu dai mutum da kai ne an ga hannun. To ni na ji daɗi ko ka sake shi ko ka sake shi ni ina iya tura alheri wallahi a kai ma. Don bukata ta ya za a yi ka samu abincin da za ka ci. Kana da abunka a hannunka yayi da kake ka yi wannan lalurar. Ya za in taimake ka in samu maka abun wanda zai yi maka wannan abun da kake ka ci shi cikin kwanciyar hankali ka shigo cikin yanzu misali zai ma. Dan uwana. Yanzu yau in na aika maka doki ba aika maka 500 kana ya kashe ta cikin dajin nan. Akwai wurin kashe su ranka ya daɗi. Nan cikin dajin nan. Ranka ya daɗi ko miliyan 15 akwai wurin kashe su. Baka gane abin da ka yi ba. Amma dai ba wani abin kirki ba don ko kayan kwarai kila ba ka samu cikin dajin nan waɗanda za ka sawa. To, ai karan kai daɗe kai ka san duk inda rayuwa take sai Allah ya kawo mata abin da take ra'ayi. Shi ne nake faɗa maka, saboda haka tunane na abin da zan baka yana da kyau a ce kana iya shiga gari ka kashe abun nan ka dibi abubuwa tsalala ka da ka ya ka koma waka cikin dajin nan kai hulɗarka ya yi maka alheri ya yi maka wa'azi. A ƙwarai ku. Yawwa to ka gani to ka ni wanda abin da kai ban ko ka ban shi ba to ni in kana da wanda ba za ka yi kwani da ba da alheri wallahi kai ba don ka mutunta ni ya ka rayuwa ta take ranka daɗe kana ji zan baka wannan mutune amma dai a samu cikin abubuwan da ya muna alƙawali ko rafi ya ba mu sai dai kawai mu ba ku abin ku kowa ya kama jiki ne mu zanna lafiya. To ai kana ji kai ranka daɗe mu in ba don da wannan sasancin da an kace za a yi kuma ga kun kira mu to mu da niyyar kashe shi mun ka kamo shi ka gane ba magana ne kuɗi ba ai da ka tambaye in ka kashe shi ne ka uwa da shi wada ba akwai wanda zai uwa da kai in ka kashe shi to ai ganin nake yi na rage wani abubuwa da yake sa ana yi ai su ne manya ke sa ana abubuwan da duk ba su dace ba kai da wata abubuwa duk ba su da shi kana wata muku babu abin da ke zama lafiya a duniya. Allah ma ya ce a yi zama lafiya. Ai ko annabawa sun yi sulhu ko? To yawa. To kai kuma kun ta addu'a Allah ya kawo muku naku. Allah ya kawo muku to Allah ya ɗauko ni ban ce zaɓe ba. Allah ya ɗauko ni ya ada ni. Sai Allah ya gwada ku ya gani to mutumin da kuke magana ko kuma abin da kuke magana ku samu to gashi nan na ba ku naku. Ba wai da abin da za ku yi. Yawwa yanzu Allah ya kare kowa. Idan kuka taho in Allah ya maka rahama to ka gode mashi sai ya kara maka amma in Allah ya maka rahama ka butulce mashi to sai ya ira durmuyar da kai to ai kai ranka ya daɗe kana ji abin da naka kwatanta ma ai yanzu sai ka tsaya to ka diba ka gani shin wai an kai alƙawullan ga da duk manya da aka yi maganganun nan da su ba ka tsaya sai ka gani shin wasu muna da adalcin da za mu bai abubuwan da duk ake yi in dai ba a taɓa mu aka yi ba mu in an ka taɓa mu gari ko da iri ne inda a ƙware ku inda ka kashe banga Zamfara tabbas ba wai Zamfara ba duka ma faɗin Najeriya ga duk inda aka yi banga ka sani zama lahiya babu shi wurin nan sai dai kawai a ta zama ka hil tashin hankali. To ni na faɗa ma ni wannan gwamnati zan kashe banga ba ta kuma amfani wallahi. Don abinda ma ta gina ta a tsaiko har yanzu ba a shiga gidan rediyo na ce na kashe ta ba. Sai na yi zama da ku na tabbatar da kuma tsakanin ku da Allah kuke akan zama lafiya. Domin ba zai yi ba a zo ba mun kashe banga kuma ku taho ko ku koma gefe ko yau ba ta ku dawo cikin jihar Zamfara. Sai na tabbatar da yadda nake tsakanina da Allah kuma tsakanin ku da Allah. Banga ni cikin sakan guda in na shiga gidan rediyo nake na kashe banga kuma duk wanda aka kama da bindiga a kama shi. Ka gane da na yi wannan gwamnati nake shi kenan ya zama doka. Ba mu bai koma yawo ko ina wallahi tallahi. To yayi wallahi mu kuma za mu rike alƙawari in dai aka yi haka nan din. To shi kenan sai ku zauna ku lahiya lau. Sai ku rinka shigo gari ana cin kasuwanni da ku lahiya lau. Shanunku kuma na yi doka kun shanunku ba za mu taɓa yadda yau a ce a da an zauna lahiya shi kenan mai shanu wai a doka a'a abinda an gare ka za a kidan da ya shi gashi kana da sa 500 shi kenan shanunka ne ba ubin da ya sai taɓa ma shanunka. Bai isa ba. To ka gani ina so in taimaka. Ya kai ranka da duka gwamnatin shehi ta an shi. Kaji duka gwamnatin shehi ai ta an shi ta talatar da mu wasu.
kaga mutum ko bai da niyyar ta'addanci dole ya ta'addanci. To ai suna ma 'yan ta'addani. To ka gani kuma su ka sa a yi ta'addanci ɗin ko don Allah dan annabi mutum an anshe mai ka an bi shi da gudu ya tere. Ai kaga dole zan ɗan ta'adda saboda shi ma an mai ta'addanci. Ai zalunci da ma shi ke kawo ta'addanci zalunci. Ai shi yasa ka da muke magana kai nace ni bai maka alƙawarin da in nace ma haka ka ga yaudara ta shiga kenan. Sannan kai in ka ce mutum na bayar da kuɗi to yaudara ta shiga kenan baka yarda da ni ba baka yarda da zama lafiyar da nake so in kawo ba baka yarda da canjin da nake so in kawo a cikin jihar Zamfara. Amma yau in nace ni na ɗauki abu na baka kyauta na san kyauta ni baka shi ba tare da ka aza min kyauta na maka na ya yi man daɗi da tunanin ka yau cewa a'a sai da ka sa man wata doka sannan ka bani kaga ba mutunci kenan. Ni ba doka ce na faɗa ma ba kai ranka ya daɗi ka gane ko ni ban yi girman da zan sama doka ba kuma ba ni ma fata in sama doka ka gane ko amma waɗannan da muka yi magana da su shine ni ce ma a ba su ba mu abin da za su ba mu ko kuma su ba mu rabin abin da suka mana alƙawari. Ka san da ci da mutum. Na ma wallahi ba su ko sun ce muku haka nan yaudara ce. Ka san da hillanci duka. Da hillanci. Kamar annabi Nuhu da ku kuna tambayar su ba su ba kuɗin nan wallahi. To ai shi kun kashe shi kenan. A'a mu ba mu kashe shi sai in kawai dai mun ga abin zai cire mu buzu na ka san da ci da tare da hillanci da jin kunya duka ci na gaba gare su ko. To shine nika ma kamanci kai ranka ya daɗe ba wai umurni ne nika baka ba ko kuma ci. Ku yi mitin cewa ni gwamna Bello Matawalle na bi da alhamar ku bani mutumin nan ka faɗa mu gabatan ku. Na bi da alhamar ku bani mutumin nan ba tare da cewa sai na yi kaza ba. Ni kuma idan kuna so ku wata inda za a je ku ba da shi ni zan ba da abin da za a je a baku amma ba alkawali wai ni muku kan ku ba da shi ba ba zai yi wannan ba wallahi. Amma dai zai don mutunta ni da kai shine zan baka wani abu amma ba don wai dole sai na baka kuɗi da za ka kuɗi ba zai yi wannan ba. Ka ji ko? To ya yi daidai lahiya launi. To kana ji ga wani magaji na ku yi magana. To wani shi. Hello? Ke karanta da ke. Lafiya na wallahi a wajen. Ana jin kane na yana ta sa gwamna na ta magana ko. Yaro yana sa gwamna na ta so. Yanzu na taho na wallahi na je hira ne yanzu na dawo. Kai wurin wa ka ta hira. Na je wurin abokan zama wurin hira. Wurin kana da wata budurwa da aka zai hira wurin. A ranka ya daɗe, ai nan ne ba ruwan mu da neman mata. Wallahi ba mu neman mata duk ƙaryar da kaka je ana waɗi ana cewa ana garkuwa da mata menene ana unwani da su wallahi ƙarya ce. Allah shi muku albarka. Lalle in sha Allah mu ba za mu taɓa yadda da wannan ba. To ka dai ji na yi maganganu da shi. Ni a matsayina na gwamna ɗan uwanku Fulatani na da alhama a yi. Yace sai ƴan uwa sun ba da kuɗin to ni ban yaudara ku. Don ni gaskiya ta kawo ni bisa ga mulki kuma Allah ya kawo. Kuma addu'o'in da kuka yi na Allah ya kawo muku mai son ku Allah ya kawo muku wanda zai kawo zama lafiya Allah ya ɗauko ni ban ci zaɓe ba ya azabi. Allah ya gwada ku ya ce to ga ɗan uwanku nan na ba ku. Bari in ga iyakan ku. Don da zalunta ku aka yi to ga ɗan uwanku nan ya taimake ku. Wanda ya ce tun ina hawa kun ji bayanai na ce ban yadda wani ɗan banga ya gaba Fulatani a daji ya yanka shi ko ya kashe shi ko kasuwa ko wani wuri. Ni ce duk wanda ni kama wannan wallahi ma zai sa a kashe shi. To kaga zai yiwu a to a ce ina faɗa ina neman muku incin ni kuma in fita alhorma gare ku a ce ba za ku ba zan ji daɗi kuma kun ji kunyar duniya. Mu yi murna hawan da kai 100%. To alhamdulillah. Kuma dai duk abin da dai ka roƙe mu in muna da halin shi za mu yi ma. To alhamdulillah. Amma dai yanzu wannan tun da dai shawara ce ta jama'a ka bari kawai Allah kai mu da sahidu abun da shawaran mutane sun kai ka gani sai a kira ka kawai ko kuma ka kira mu sai mu haɗa ma. Ko akwai yaro na da kuke magana da shi da Allah sai ku yi magana da shi kuma in kuyi maka na faɗa mai nace gwamna nake Allah ɗan san uhanin da za ku yi yanzu in kuyi man wanga gatan to duniya za ta san da cewa ina da mutunci ga idanunku duniya za ta san da cewa kun mutunta ni kuma sai inda ƙarfi na ƙare wallahi ta taimaka muku. Ke lahiya lau. Ya
ai ba matsala ka bari kawai in da sai sahiya ta waye tunda harkar jama'a ce kaga ai dole ne kowa sai an ba shi haƙƙi ne ko. To na yadda da wannan ni ma ba zan so ku yi abun da za a zo a zarge ku ba ni ma na yadda da haka. Ka gani in sahiya ta waye da shawarar da an kai ka gani tunda dai ga lambar ka kaga ba matsala. Akwai yaro na tunda ni ban buɗe waya tun da safe. Amma shi wannan yaro na Misalin ƙarfe 11. yadda ina ne in zai neme ku da safe. Don gaya mai neme ku da kuka yi in na tashi zai gaya. To ya yi daidai yaron da yake ni ban yi waya da shi ba ko da ni dawo yanzu na dai isko ana waya nake a bani kai mu tattauna. To ina godiya kwarai da gaske kuma Allah shi ƙara kare mu gabaki ɗaya kuma Allah ya san muku kuma Allah ba ni iko muku adalci gabaki ɗaya. To amin ya Allah ubangiji Allah Na tabbatar gode mu kwarai da mutunta ni da kuka yi da karama ni da kuka yi da kuma sanin ni dan uwan ku nake dole ku taimake ni. Ya yi daidai ranka ya daɗe ubangiji Allah tabbatar mana da alheri. To amin amin na gode. Wanga shugabancin naka ubangiji Allah mai albarka. To amin amin na gode kuma Allah shi muku albarka. Amin ya Allah. To na gode to sai gobe ko. To ya yi daidai Allah kai mu kaji. To amin na gode kwarai. Na da lamar godiya ranka ya daɗe.